Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar da Musa Tech. Wadda wannan tashar mun saba kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya, fasaha, dan koyar da turanci, da yadda za a samu tallafi daga hannun gwamnati idan ya bullo kenan. To a yau zan ƙara yin bayani ne akan Pi network da abubuwan da ya kamata a sani akan Pi. Mutane da dama suna yin rijistar Pi, amma akwai abubuwan da ba sa yin su. Da farko, idan har ka riga da kayi rijistar Pi, yana da kyau ka san wasu abubuwa kusan guda 10 da suke a cikin Pi, wadda da su ne idan ka riga ka saita su, Pi ɗinka zai dinga tafiya yadda ya kamata, kuma zai dinga yin gudu. Mutane da dama ba su yi bayani akan wannan ba. Na ɗauko shi ne na yi bayani saboda wani zaka ga ya buɗe Pi ɗinsa tsawon wata 3, amma a ce har yanzu bai samu Pi at least ya kai kamar 100 ba. Duk da dai Pi sun rage wato ainihin speed ɗin Pi ɗin na mining, an rage gudunsa wajen mining. To amma a ƙa'ida inda har ka cicciki abubuwa kamar wa'annan da zan zayyano, to gaskiya Pi ɗinka ya cancanci da ya dinga yin gudu. Wajen lissafin, idan yana lissafa maka 1, 2, 3, 4, 5 wato ɗaiɗai, to gaskiya baka yi settings ba. Yana da kyau ka san wannan abubuwan don ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka seta. Da hakan ne kai ma Pi ɗinka zai dinga irga maka 2, 3, 4, 5, 6. Wani akwai wanda za ga nasa da ya yi cap za ga irga 5 yake ɗauka 5. Ko ni zan nuna muku proving yadda nawa yake harbawa. Za ka ga 5 yake ɗauka a lokaci. za ga ya sama zai dinga ɗaukar kamar 4, amma actually 5 yake ɗauka. Ina so na fito da abin ne da za mu tafi tare a ciki. To da farko za ku fara da ganin yaya Pi ɗina yake lissafawa, nawa yake ɗauka a lissafinsa. To a magana gaskiya za ku ga nawa 4 yake ɗauka 4, kuma adadin yawan Pi ɗina gashi ya kai 100 da wani abu. Ba komai bane yasa yawan dududu ni ban yi wata 2 ma da fara yin Pi ba, amma gashi ga yadda ya kai. Idan ya zama na a ce kayi wannan settings ɗin da zan kawo su a jere, insha Allah Pi ɗinka zai zama na yana tafiya yadda ya kamata, zai dinga yin gudu yadda alhamdulillah za ka ga a ɗan lokaci ƙalilan za ka haɗa Pi 100 ko mafin haka. Da farko akwai wannan tambarin wanda ake ce masa security cycle. Na security cycle ɗin nan yana da kyau mutum ya shiga cikinsa. Zai zaɓi wasu lambobi daga cikin lambobinsa. Za a ce ma ka sa lambobi a security cycle. Su wayannan idan ka saka lambobin shine zaka ga nan wajen yayi green. Idan yayi green din nan shine tabbacin ya kammali kenan, ya haɗu yadda ya kamata. A sannan abu na biyu shine inda zaka ga wannan mutum biyun a jere. Zaka ga mutum biyu nan, ɗaya kamar silhouette muke ce masa da turanci. Zaka ga mutum nan a kusa da mutum. Wannan to referral team kenan wanda ka gayyato cikin Pi.
in dai ka gayyato wani cikin file to anan zai sauka. Za ku ga akwai mutum 2 daga cikin 12 da suke mining a yanzu, mutum 12 ne a ƙarƙashi na da na gayyato. To kai ma kana da buƙatar ka gayyato wani zuwa cikin file, ko mutum 1 ne ko 2. Hakan zai ƙara wa file ɗinka gudu kai ma. Sannan akwai wajen nan da aka sa alamar wannan spark ɗin nan. Wajen da aka sa spark ɗin nan shi kuma waje ne shi ma na ƙara wa file ɗin da ya gudu. A nan ne za ka ga file ma nawa gare ka ainihi, actually guda nawa gare ka a cikin wallet ɗinka. Za a ce ma boosters, gashi nan an ce pioneers, security cycle, lockup. Duk waɗannan abubuwan in dai baka yi su ba to a gaskiya file ɗinka ba zai dinga yin gudu yadda ya kamata ba. Sannan sai mu zo mu shiga ɗayan fannin. A nan na yi abu guda 3 kenan, wanda na ce kuma abubuwan sun kai kusan guda 10. Zan ci gaba da zayyano su. Sannan a nan ɓangaren akwai home. Idan ka taɓa wannan ɗigon guda 3 na nan gefe, na gefen nan in ka taɓa shi gashi nan akwai home, akwai mainnet, akwai pi browser, pi utility, mine pi, sannan kuma akwai referral team, roles, chat, notes, sai fac, frequently asked questions. Akwai white papers, support, portal, core, team, profile. To duka wannan abubuwan a ƙarƙashin ka suke. Kai nan da aka kawo maka duka naka ne, kai zaka shiga kai siti a kansu. Inda zan shiga wanda yafi kowanne muhimmanci shine mainnet. Mainnet din kuma idan muka shiga cikin sa za ku ga an kakkasa shi kala daban-daban ne. Mu je cikin mainnet. Sai a ɗan yi haƙuri, musan network ɗin namu yana ɗan yin slow ne. Alhamdulillah, kamar yadda muka shigo cikin mainnet ɗin nan, za a ce balance dashboard. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ce this is a breakdown of your total pi mined. Duka pi ɗinka da ka tara su, wannan shine inda zaka gansu a dunkule. Also shown at the top of this mining app. Sannan za a nuna maka shi a saman application din nan. Na ɗaya aka ce unverified balance, wato balance din da ba a tantance shi ba. Dan na bude shi haka, gashi na aka ce approximate amount 125,874 shine wanda ba a tantance ba, pi din da ni nake da shi kenan a yanzu. Abu na wajen na 4 kenan da na koyar. Can wancan da na lissafa idan ka dunkule su shine ne biyar. Sai kuma nan transferable amount, transferable balance to mainnet. Approximate amount wanda za a iya turawa 21.00414 pi shine wannan tambarin pi din kenan. Asan shine wanda za a iya tura shi. Sannan akwai migrated to mainnet wanda aka tura ma zuwa mainnet. Za ku gani har yanzu ba a tura mun ba, sakamakon KYC nake jira shine ya rage mun bifena. To mainnet checklist wajen nan is very important, yana da muhimmanci sosai a kula da shi. Mainnet transfer essential, wato wasu abubuwa masu muhimmanci da suke a ƙarƙashin mainnet kenan. Kun san har yanzu muna kan testnet ne. Duk wanda yake shiga cikin daga pi ya shiga cikin pi browser, idan ka je wajen wallet, duk da dai na san wasu ba su kirkiri wallet din ba, anan zan nuna yadda zaka kirkiri wallet din.
to anan zaka ga akwai testnet akwai mainnet. To har yanzu muna kan testnet ne. Testnet su ne file ɗin da ake yin gwaji, kowa an tura masa guda 100 a cikin wallet ɗinsa, amma na test ne. Idan kai KYC shine za a dinga tura maka su daga testnet suna shiga cikin mainnet ɗin nan. Za ka ce number 1, download Pi browser. Idan ka yi downloading ɗinta daga Play Store ko tura maka aka inda sun tantance ta, za ka ga wajen nan yayi good kamar yadda nawa yayi. Sannan number 2, create wallet. Ku duba mutane da dama a nan wurin gaskiya ba su buɗe wallet ba, shi yasa wajen nan bai musu good ba yadda na wannan yayi. Sai aka ce confirm your wallet. To confirm your wallet shine ka ɗauko fastpace ɗinka ka zo ka zuba a ciki, shine ka yi confirming wallet address ɗinka kenan, shine fastpace. Sai aka ce commit lockup. A wannan aka fi dama. Idan kai commit lockup shine za ka ga shi ma yayi maka tick, ka je ka adana wasu kenan. Adanawar sai a dinga mai da shi farko a ja shi baya. Misali kamar yadda yake nuna a nan wurin, a gani sai ka dawo da shi, sai ka dawo da shi baya kamar haka. Haka ka dawo da shi baya kenan, ya zama na kayi yi lockup, sai ka danna lockup din. Sai number 5 anan ake yin ta, shine aka ce submit your KYC. KYC din nan duk wanda za ku ji ya ce muku ku zo in nuna muku yadda ake KYC ko ayi wane ne, fi sabilillahi KYC ba wani ne yake nuna ba, su Pi din da can pioneers din na ainihi gaskiya tsakani da Allah su suke turo wa mutum KYC. Kana shiga cikin Pi ɗinka za a gani a fuskar an saka maka submit KYC, za ga alamun dai ana buƙatar kai KYC, sai ne kawai za a gani a nan wurin. Nan kuma wait for KYC results. Na gaba kuma migrate to mainnet. Number 8, invite your teams to complete KYC to transfer more Pi. A nan wurin sai ka gama KYC din naka gaba daya, sannan za ka iya inviting others su zo su ma su KYC din. Dan mun jaraba, wasu mu ma sun jaraba cewar za a iya gayyata mutum ko ba shi da KYC. To hakan gaskiya mun gane ba abu ne wanda zai yi ba. Na ce mun jaraba haka, wasu mu ma sun jaraba, shin ko za mu iya gayyatar wani zuwa KYC mu da muke da KYC? To wasu mu ma sun jaraba kuma mun jaraba hakan bai yiwu ba. To anan shine karshen program dina na wannan abubuwa da na kawo guda 10, dan na san sun fi 10 masu nake dai a karu a sami ilimin na akan Pi. Idan yau ne zuwanka channel din na farko, ina roƙonka da Allah ka taimaka da ka danna min subscribe. In ka danna min subscribe ka taɓa ƙararrawa, ka taɓa min like, dan hakan yana ƙarawa channel din namu ma daraja ne gaba ɗaya. YouTube suna ganin abin da muke yi. Mun gode. A ci gaba da kasancewa da tashar dan Musa Tech. Za mu ci gaba da ƙoƙari wajen binciko muku da lalubowa ilimin muka akan internet. Mun gode. Wassalamu alaikum.